Idan har kina so ki samu ciki, maganin da zaki sha don ki samu ciki sune Clomid da Letrozole. Wa'innan magungunan guda biyu in har kika sha su, to tabbas zaki samu juna biyu. Wannan maganganu ne suke yawo a ko'ina, a asibiti, a gidan biki, a gidan suna, ko kin haɗu da wata, ko kin haɗu da wani. A asibiti ma idan kika je kika complain, kika ce kina da matsalar rashin haihuwa, sai a baki Clomid da Letrozole, kuma har a ce ki sha shi na shekara ɗaya. Wasu suna son shi na wata 6, wasu na wata 8, saboda ana tunanin idan aka sha Clomid da Letrozole za a samu juna biyu. Tabbas Clomid da Letrozole ana ce musu fertility aid drugs, wato wa'innan magunguna ne da idan mace tana fama da rashin haihuwa, tana fama da ta samu ciki ko kuma ovulation ɗinta bai zuwa yanda ya kamata, ana ba ma mata su sha, kuma yana taimaka musu don su samu ciki. Kuma likita ne ke rubuta wannan maganin a asibiti ya ce ga shi ki sha don ki samu ciki. Amma kuma wani abu da ba a sani ba, wani abu kuma da ake overlooking, wani abu da ake tsallakewa, ake kai ma shan wannan maganin shine, kafin ki sha Clomid da Letrozole sai an tabbata idan kika sha Clomid da Letrozole ɗin nan zai miki aiki. Me nake nufi? Mace ce tana da hormonal imbalance, tangarɗa na sinadaran mahaifa. Su wa'innan sinadaran mahaifan suke da alhakin ki samu ciki, cikin ya zauna, bayan kin haihu, da sauran abubuwa. Wato wannan hormones ɗin sinadaran suke ɗawainiya da jikinki bayan ciki, lokacin ciki, da kafin ciki. So kina da hormonal imbalance, wa'innan sinadaran ba sa aiki, ko kuma sun samu tangarɗa, wani yayi sama wani yayi ƙasa. Ke sinadaranki ba sa aiki yanda ya kamata. Abin da zai riƙe miki ciki bai aiki yanda ya kamata, sai aka baki Clomid da Letrozole. Ta yaya za a yi ki samu ciki? Abin da ya kamata a yi, a magance miki wannan hormonal imbalance ɗin, sai daga baya sai a baki Clomid da Letrozole. Amma babu yanda za a yi kina fama da hormonal imbalance ko wani cuta daban kamar PCOS da high prolactin, kuma wai a baki Clomid, kuma wai ana expecting ki samu juna biyu. Wannan ba zai faru ba. Kamar idan kina da high prolactin ne, shi high prolactin ko da guda ɗaya ya ɗara, to tabbas za ki iya samun matsalar rashin samun ciki. So wai kina da high prolactin kuma wai a zo a baki Clomid, kuma ba a magance wannan high prolactin ɗin ba, an yi ba a yi ba kenan, saboda tabbas wannan Clomid ɗin ba zai yi aiki ba sai wannan prolactin ɗinki ya dawo daidai. Don haka idan zaki sha Clomid, ko masu cewa mata su sha Clomid da kin haɗu da mace akan hanya, ko kuma yanzu kun maida Clomid ma ruwan dare, kawai mace tana neman juna biyu kawai ko da yaushe za ta sha Clomid. Clomid baya aiki haka. Clomid bai aiki haka. Clomid yana aiki ne a lokacin da ya kamata ya yi aiki. Kina fama da PCOS ko high prolactin sun hana ki ovulation, sai a ce ki sha Clomid zai dawo miki da ovulation ɗinki. PCOS da high prolactin Clomid ba zai magance su ba. Clomid ba zai magance PCOS da high prolactin ba. Ko lokacin da ya kamata a baki Clomid ko Letrozole, ya kamata a baki lokacin a gaban da aka tabbata jikinki is ready for conception, amma kin kasa conceiving da kanki. Kenan jikinki ya shirya ya ɗauka ciki, amma ke da kanki kin kasa, sai a baki wannan maganin a taimaka miki ki samu juna biyu. Ba wai baki da lafiya ba muraran, kina nan baki da lafiya wai kuma a ɗaukan magani a ƙofa a rufe, kuma an ce ki shiga ɗaki, kuma makulli ya faɗi cikin teku. Ta yaya za ki shiga?